أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة أجمعين وبعد bayan haka ‘yan uwana musulmi maza da mata ina mana gaisuwa zababbiyar gaisuwa mai albarka irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana lale da marhaban da barkanmu da haɗuwa a wannan kafa wadda muka yi tunani da nazari da shawara akan ganin cewa ya dace mu fito da wani muhimmin maudu'i, wani batu wanda yake cike da fa'idoji da ɗaukar hankalin mutane, musamman iyaye waɗanda suka dangance su. Wannan batu shine suke sabbaba ko suke haddasa jinkirin samun mijin aure. Wannan kwanaki ko in ce watanni da dama na yi rubutu akan wannan maudu'i, inda na kawo shi a gurguje a takaice a kafar sadarwa ta Facebook da WhatsApp da kusan network. Na yi wannan rubutu ne cikin ikon Allah a halin kasancewa ƙware-ƙware na yi shi a gurguje, to amma masha Allah duk abin da aka nufa Allah da shi sai ga Allah ta'ala ya sa albarka a cikin shi, an fa'idanta ƙware da gaske. Duk da na sha'aban gaya mana ainihin sunana ba, da na faɗi sunana na san da yawa duk waɗanda suka bibiyo wannan shiri ko suka bibiyo wannan rubutu za su ce ƙwarai da gaske. Dan uwanku Jibril Ibrahim Jibril Abu Tasneem Alleemawy, shugaban cibiyar Abu Tasneem Consultation and Islamic Medicament Center. To wannan batu yana daga cikin dalilin da ya samu ga ya kamata mu faɗaɗa shi a wannan kafa a halin kasancewarsa bidiyo wanda za a watakila a fa'idanta, wato maganar abubuwan da ke jawowa mace ta samu jinkirin samun miji. To in ba a manta ba, waɗanda suka yi wannan karatu a baya suka bibiya za su ga cewa mun kawo sabubba kusan guda 16 ko 17. To babban dalilin da ya sa ne wannan rubutu, wanda har ta kai yanzu muna buƙatar mun ga shawari na 'yan uwa su ga ya kamata a sashi a bidiyo, shine duba da yadda imani na da yawa na iyayen mata ke salwanta, da kannanmu da yayyinmu zawarawa da 'yan mata. Imaninsu ke salwanta, kuɗinsu ke salwanta, mutuncinsu ke salwanta, kai wasu lokutan ma hankalinsu kan salwanta akan rashin gano hakikanin menene musabbabin abin da ya ainihin haifarwa da ya mace jinkirin samun miji. Wannan yasa muka ga ya zama wajibi mu ba da wannan gudunmawa, kuma alhamdulillah wannan lokaci akwai waɗanda duk da ba mu tsaya mun faɗaɗa bayanan sosai, mun fara ɗaukan ɗaya bayan ɗaya muna magana a kansu. Mun ɗauki kaddara mun fara bayani, tafi da talauci mun yi bayani a kansa da sauran wasu abubuwa. To kuma cikin hukuncin Allah aka shiga cikin sha'anin musabbogin wannan musiba ta ibtila'in corona, ba mu samu mun ɗora ba. To yan uwana musulmi maza da mata, especially musamman iyayena mata, wannan batu na da matukar muhimmanci. Akwai dalilai ko sababa a gurguje kai tsaye guda 16 wanda su ne bayani da ma a wancan lokaci. Na farko akwai kaddara. Wanda duk musulmi ya san me kaddara, ya kuma imani da kaddara, ɗaya daga cikin shika-shikan imani guda 6 da muke da su a musulunci. Abu na biyu akwai matsalar aljani din. Aljani gaskiya ne, shi ma za mu zo hankali insha Allah ta'ala mu yi bayani yaya aljani ke da alaka da ya mace har ya kai ga matakin da zai hana ta aure, kuma kowane aljani ne ke hana mace aure, yaya sha'anin yake, wanda ne sai yaya suke aljanin ma tukunna. Abu na uku akwai maganar sihiri, as-sihr, wanda muke ce mai tsafi ko siddabaru ko makaru ko jifa da Hausa kenan. Abu na 4 akwai kambun baka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shi al-ain haqq. Shi ma za mu ji shi da bayanansa da rabe-rabensa da irin tasirin da ka iya wa ya mace wajen samar da wannan matsala. Sannan akwai abu na 6 na 5 talauci, wanda ba sai an yi bayani a kansa ba, shi ma aljanin kansa ne. Sannan akwai abu na 6 wato bakin jini, Allah tsare mu da shi, shi ma kuma akwai maganinsa. Kowanne insha Allah ta'ala mun zo yin bayani a kansa, za mu ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya mu kawo sabubbansa da yadda yake da sufofinsa da kuma maganinsa insha Allah ta'ala. Sannan akwai mummunan tarihi ga ita ya macen kenan dangane da iyayenta ko ita akan kin kanta. Wannan mana iya haifar da wannan matsala ta samun jinkirin samun miji. Sannan akwai tasirin unguwa,
shi ma yana yin tasiri. Shi ma za mu ji nan gaba kwanaki can akwai wasu 'yan mata da suka fito daga wani yanki daga cikin yankunan jihar nan, suka yi kusan zanga-zanga ne za a ce ko mene na cewa me yasa ba a zo ana neman auren su, saboda killace su da aka yi a wani guri wanda wurin kamar bai ba da damar a dinga zo ana neman auren su ba. To akwai wannan shi ma. Sannan abu na tara akwai tasirin karatun boko, wanda wani abu ne sananne a riga an san shi. Tasirin karatun bokon nan duk da yana da matukar muhimmanci a 'ya mata su yi karatu, musamman abin da shafi fannin lafiya. To shi ma za mu zo mu bayani inda yake wa 'ya mace irin wannan lalata. Sannan abu na 10 akwai dogon buri, shi ma ba sai an yi shari'a kan wannan ba, kowa ya sani yadda rayuwa take a yau. Na 12 akwai sakacin iyaye. Za mu ji yaya lamarin yake, ta yaya iyaye za su ba da gudunmawa wajen aurar da 'yarsu. Abu na 13 akwai nakasa a cikin halitta ta fuskar tawaya ta wata halitta, to na bangare gurguntaka ko makanta ko bebanta ko wani abu makamancin wannan. Abu na 14 akwai matsanancin muni, shi ma kuma da maganinsa wurin Allah da muni. To amma yaya sha'anin yake in an jarabci 'ya mace da matsanancin muni wanda ba za a ce kyakkyawa bace ba, ko za a ce a kada ranka da hanci ko laba'asa ce, ko ma dai wace ce, ko kuma a ga ta nan dai haka baya ba fallasa ce, ko ma dai ya ne Allah bai taɓa halitta ke hana ki mijin zaki aura ba. Akwai magani da shawarwari za mu kawo akan wannan. Abu na 16 mugun hali, mummunan hali, mummunar ɗabi'a. Abu na 17 shine saban Allah, amma da yawan mutane ba su yi da aka fiye damuwa ko abu na ko sababi na 17 shine saban Allah da zunubi. Shi ma na yin tasiri kwarai da gaske, kamar yadda qayyim Sheikh Islam a cikin littafinsa al-jawab al-kafi liman sa'al 'an ad-dawa'i shafi, da muke jan hankali ga iyayena, 'yan uwana, kannena, 'ya'yana, yayyina mata, shine ku dinga nutsuwa kuna tara hankalinku. A nutsu a tara hankali. Saboda da muka guda 16 wanda duk da a rubutu muka yi su can kwanakin watannin baya, kusan zan ce ba kusan ɗaiɗaiku ne jihar da a nan Najeriya da musamman arewacin ƙasar nan, wallahi azim, wanda ba a kira ni ba cewa malam to ni matsala ta kaza ce, matsala ta wani abin da za a samu lokacin da za a ce kowa kana confronting din matsalar sa kana abin nan. To alayi halin wannan muka ga wata dama ce da insha Allah ta'ala ana biye da mu a cikin shirin, wala Allah har azo kan larura ki da kanki zaki hore kanki matsala insha Allah ta'ala. Abin da wani da nusarwa da ilmantarwa da karantarwa, har kullum akwai ka'ida da bature ke da ita ta likitanci cewa a better discovery leads to better recovery. Kyakkyawan bincike na gano matsala yana haifar da kyakkyawan magani na warkar da matsala. Idan ba a yi al-istikshaf al-jayyid wal fasl jayyid al-munasib menene matsala ba, to za a yi ta hauma ne, za a yi ta burin kaduma ne, za a yi ta kai kawo ne, za a yi ta buge-buge ne, kawai ana cikin dimuwa. Wani lokutan akai asarar imani ko asarar hankali ko asarar tunani ko asarar kuɗi ko dama, wannan sananne ne a tsakanin mata. Aljannu sun hana na aure, wallahi kaza ai kaza ne. Insha Allah ta'ala za mu yi amfani da wannan kafa mu ci gaba da bada wannan gudunmawa, sannan musamman duba da inda kamar yadda maimaita wasu za ga sun kiɗima, su ne gurin 'yan bori, su ne gurin sarar gurin mutum da ba wanda zai baki mijin aure sai Allah. Kuma 'ya mace ba ta kwanta, na sha faɗi wannan magana, 'ya mace ba ta kwanta. Idan an samu matsala irin wannan, a nutsu a tara hankali a ga menene matsala, ai kai adalci. In ba haka ba ko da Allah ta'ala bai hakunta shi ba. To wannan shine abin da zamu dan ji hankali a kansa. Dan uwanku, Center for Consultation and Islamic Medicament. Briefly, for those who don't speak Hausa language and or they speak it a little bit, there is need for us to elaborate and especially as widely delivered, so that brothers and sisters could easily benefit from what we are saying. In short, today's discussion focuses and concentrates on the factors or causative agent matrimonial husband, the worldwide, if you like, or I mean, things that could bring about delaying or stoppage or restriction for a girl, being her widow or a lady or virgin, from having a matrimonial husband. So there are so many factors. The research has been conducted which reveal the causes and causative. Taking, inshallah, will be taking every single item. Allah, it will be easier delivered to the brothers and sisters. Here today we mentioned about 16 factors that could lead to the stoppage or delaying of having or getting
matrimonial husband for those who are widow or ladies. The first of all, that is destiny. Today we discussed more. Then there is an evil attacked or spiritual attack. That is number 2. As for the 3, there is magic and enchantment. Then there is number 5, that is the effect of poverty. Looking for the marriage. Youth today have been known to be jobless sometimes. I mean, having no work to do, having nothing to do, having no occupation or business to stand on their own feet. So this would also, inshallah, be discussed. Reluctance. Then number 7, there is a bad history, bad record of history for a girl. I'm sorry, unfortunately, she became bastard without her legitimate father, biological father. Definitely this could torture, could affect her virginity, her chastity and modesty, in the sense that people will be thinking of distancing themselves from marrying her because he happens to be a bastard. Western education, influence of Western education. A girl said that I won't marry until I graduate, for instance. At the time when she is in her fruity period, when those who need marriage are coming to her boyfriends are many during that time, but she will reject them, saying that I won't listen to anybody until when I graduate. But when she graduates, at that, or partially somehow not beautiful as she was before, definitely they will be run away. The 12, there is negligence of some parents, will be also discussed. Number 13, briefly, there is disability or deformity in her creature. A girl, for instance, who happens to be crippled or paralytic or deaf or blind or something, looked as the one who is medically, physically fit. Then, as for the 14th, there is immorality, bad character, on her own or from her parents. As for the 16th, there is, and the last one, I think, it will be disobedience to Allah. That is the influence of sin and disobedience to Creator Allah could definitely affect once you happen to be disobedient to Him. So these are the 16th objects or causative agents that could lead to the stoppage or